Me sunanka? Sunana Musa Kamara. Shekaranka nawa da haihuwa? 33. Ina aka haife ka? Haihe a Kamara karamar hukumar mulki ta Isar ke jihar Sokoto. Kai wani yare ne? Ni yaren Bahaushe. Kana da ilimin boko? Ina da ilimin boko. Ilimin arabiya fa? Ina da ilimin arabiya. Me addininka? Addinin Islama. Da kwai abin da muke kira cautionary word, wato alamun gargadi. Kana so in yi maka da Hausa ko in yi maka da Turanci? Ina so kai da Hausa. Na yi niyyar gabatar da karanka a gaban kotu. Shin kana da bayani da za ka yi? Ina da bayani. Ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta maka ba ne ko bisa ga alkawari don ka gaya mana gaskiya. Amma duk abin da ka ce, yadda muka ɗauka a rubuce, haka muke bidiyo rekodin naka. Shi kuma zai kasance shaida a kanka gobe in muka gurfanar da kai kan bincike da muke yi a kanka kan fashi da makami, garkuwa da mutane don an san fansa, wato kidnapping, alaƙa da miyagun bindigu masu kirar AK-47 da AK-49, korar shanu wato cattle rustling, da kuma kisa da ake ta yi ana ƙona garuruwa. Za ka yi bayani ba tozarci? Zai yi bayani. To kana iya bayani mashi. Sunana Musa Kamara. Haihe a Kamara karamar hukumar mulki ta Isa da ke jihar Sokoto. Na yi makarantar firamare Sakin Gobe Memorial Primary School da ke garin Isa. Na yi makarantar sakandare ta Nagarta College da ke Sokoto. Daga nan nazarci zuwa Jami'ar Usman Dan Fodiyo da ke Sokoto. Mahaifina Alhaji Muhammad an yi shi a Kamara. Yana da ƙanne biyu, da Alhaji Daudu da Alhaji Abubakar. Mahaifiyata an haife ta a garin Bafara, ta hito daga zuri'a Alhaji Dalatu Bafara, wanda gama su ɗakin su bakwai suke, ita ce babba. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Dalatu Bafara yana binta daga baya, sannan Alhaji Abubakar Dalatu Bafara, Sardaunan Bafara, sannan akwai Hajiya Tumba, akwai Hajiya Sahara, akwai Hajiya Hasi, akwai Hajiya Safara. Ni a ɗakinmu ga mahaifiyata an haihe mu biyar. Akwai babban yayanmu Bashar, akwai Halilu wanda ke Kurmani, akwai Sa'idu, akwai Aminu, akwai ni kaina Musa. Akwai Bashar shine babban ɗakinmu yanzu haka, wanda take wurin 'yan sanda domin ana biɗe shi akan 'yan sanda na neman shi shekara ɗaya ta wuce akan shigowa da haɗa kai da immigration a shigo mashi da bindigogi waɗanda an shigo da su kuma ya sai da su zuwa ga Malam Ida da Dan Ade da Masta, kuma na shaida an yi haka, kuma na tabbatar yanzu haka neman shi ake yi. Wane ne Turji? Turji babban ɗan ta'adda ne da ke dajin Kagara, daga nan abin da ya kai haffa kai. Turji ya shahara wurin garkuwa da mutane da kisan mutane da korar shanu a arewacin Najeriya gaba ɗaya, wanda sananne ne, kowa ya san shi. Menene alaƙarka da Turji? Turji amini na ne, ina waya da shi, kuma idan abu ya faru ina kira ne, kuma shi ma yana kira na. Babban amini na ne. Ka ce Turji suna garkuwa da mutane, suna koran shanu, suna kai hari ga ƙauyuka, suna kashe mutane. Haka ne. Idan suka yi kidnapping, a wasu wurare suke aje mutane? Idan suka yi kidnapping suna kai mutane can daji wurin gidajensu su aje mutane, sai an biya kudin fansa. In suka yi kidnapping din nan, wani irin abinci ne suke ba mutane suke ci? Shinkafa ce suke ba da fara. Wani irin kamfani wanda ake noma ko dai kamfani? Shinkafa Dangote. Miya fa? Ba miya. Ba miya? Ba miya. Ainihinka sana'a me kake yi? Ina smogal na gwanjo da maganin sauro na mutanen Kanawa, kuma daga nan ina sau shinkafa da mai, ina shigowa da su ina sayarwa. Kana iya mana bayani akan irin bindigogi da suke rikewa a wurin? Lalle suna rike manyan bindigogi. Akwai AK-47, akwai wadda ake ɗaura ga mota, akwai kuma wata mai kwandu wadda ake halbin jirgi da ita. Wannan su ne bindigogin da suke rikawa.
kuma dukkanin su ga suna rika ita wanda ake ce maduna, sai dai karamin yaro wanda bai daɗe ɗauka ba shine ake ba AK-47. bayan wannan muna son ka yi mana bayani akan uniforms inda suke amfani da su da takalma, ya ake yi yana kaiwa a gare su, da kuma magunguna da suke sha kuma suke makansu allura kafin su je wurin barna. Lalle duk sana'ar da suka yi, duk hulɗar da suke yi suna haɗa kai da Hausawa, don ba abin da suke sun haɗa da Bahaushe, tun daga infomanci a basu labarin gari sai sun yi da Bahaushe, abincin da suke ci sai sun yi da Bahaushe, uniform sai sun yi da Bahaushe, hatta shanun da suke zuwa su saya kuma Hausawa ne suke zuwa suna sayan su. Saye suke ko satowa? Su idan suka sato sai Hausawa su zo su sayi a hannunsu. Ka yi mana bayani akan uniform da takalma da magani. Uniform suna samun su, akwai wani Dr. Abubakar Hashimu Kamarawa, yana sayan musu da takalmi, yana sayan musu da kaki na sojoji da na 'yan sanda, a hannun shi suke sayan su. Kuma akwai kemis, duk waɗannan ƙauyukan babu garin da babu kemis. Akwai shi a Kamarawa, wani yaro Yahaya yake tsare da kemis ɗin da shi Abubakar Hashimu. Akwai su Kagara waɗanda namanta sunan yara, akwai su ɗan tseka, akwai su ɗan Gondi, akwai su Malawa. Duk yara ne yan ainihin jihar Sokoto ke zuwa su yi karatu health technology Gwarabawa, wasu karanto medical lab science su dawo su a likitoci. Su kuma yaran nan suna sai musu da fentanyl, wannan allurar da suke yi ta canza tunaninsu su je su yi ta'addanci. Su kuma suna zuwa suna sayan ta a shinkafi, a hannun mun tare ajiya da faburo, haka suke sayan ta. In ma akwai wasu waɗanda suke sai su sun san waɗanda dai su ne maimayan. Faburo din nan da mutare ajiya sunan kemis ne ko dai sunan mutane? Sunan mutane masu mallakar kemis ne. Okay. Shi Faburo wani iri ne shi? Inyamuri ne shi. Muktari ajiya fa? Shi dan cikin garin Shinkafi ne. Kana iya mana bayani yaya tsarin yaransa suke? Turji. Shi amininka me sunan shi ne? Turji. Lalle shi Turji a gida na inda yake zane akalla yana da yara sun kai 100 a hannun shi. Sai kuma sub branch da yayi, yaran da ya haifa ne ko dai yaran yan bindiga? Yan bindiga ne ke ɗaukowa, yana koya musu bindiga, yana ba su bindiga. A nan wurin shi yana rike da manyan bindigogi irin waɗanga na mota, wadda ake ɗora mota da ta halbin jirgi da AK-47. Sannan a gidan jaja, wurin gidan yaran shi sun kai su nawa? Akalla yaran ya tare shi sun kai 100. Yes, waɗanda yake tare da su. Sai kuma wani branch da ya buɗa can, akwai. Suna sa uniform ne yaran? Suna sa uniform. Wasu irin uniform suke sa? Suna sa uniform ɗin sojoji da na 'yan sanda. To ya suke yi su bambanta kansu tsakanin su uniform ɗinsu da na ma'aikata? Ba su da bambanci. Ba su da bambanci. Ba su da bambanci. Abinda za ka kasa ko ga hanya kaga suka ce wa ma'aikata bane dauda. Saboda shi ma'aikaci ya sa su bisa ka'ida kuma ya san darajar kaki ne, zai wanke ya gyara. Su kuma sai sun yi datti da yawa. Ka ci gaba da bayaninka. Sannan kuma shi daga nan banda waɗannan yaran da suke gaban shi, yana da a nan bangaren Isa akwai ɗan ƙwaro, akwai Umar na gona. Waɗannan 'yan bindiga akalla babu wanda bai da yaro 50-50 a gaban shi. Sai kuma a gidan jaja, wurin gidan jaja akwai Sani Black, akwai har Aminu Kanawa yaran Sani, akwai Ibrahim Sanda. Waɗannan duk wanda zai wani aiki na ta'addanci sai ya nemi Turji, kuma shi ya asasa su tare hanyar da ake jibiya gidan jaja. Waɗannan su ne suke aikatawa, kuma yanzu sun dawo tsakanin Isar Sabon Birni suke aikata wannan ta'addanci. A wani gari ne aka kashe 'yan sanda? An kashe 'yan sanda da sojoji a garin Dama, a ƙasar Gatawa da ke Sabon Birni local government. Ka iya tafiya washe gari bayan kashe 'yan sandan nan? Ai haka ne. Mun tracking naka mun bi ka har Abuja don mu kama ka mu bincike ka dalilin kashe su. Da suwa suka kashe su? Turji ya kashe su da su Dan Bakwalo da su Ingil. Shi ma Dan Bakwalo kacalla ne mai zaman kai ne a wurin, yana da yara sun 150 a karkashin shi. Me dalilin tafiyan kaɗin nan? Ba da dalili. Shi Abu Doctor Kamarawa, bayan mun kama ka
ya kira ka kun yi bayani? Ya kira ni ga waya, ina hannunku kuma na sa hands free, yake ce ma an gashi an kira shi an ci an ga motar 'yan sanda wurin gidana, to Allah wa mika faruwa. Na ce yana ina, ya ce ma yana barikin sojoji, ya fito. Wani barikin sojoji? Barikin sojoji da ke Sokoto. Na ce me kake yi ciki? Ya ce shi dai yana bariki wurin mai gida na soja. Har ya sake kira daga baya kuma na sake sa hands free tare ma'aikatanku, ya ce don Allah ina na ce gani na rana da sau, ina so da Allah ya zo mu haɗu, akwai bayanin da zan bashi. Ya ce ba zai magana da ni ba sai ya ban sojan mai gidan shi, mun yi magana da sojan mai gidan shi. Soja ya ce man ka Alhaji Musa an ce 'yan sanda a wurin gidanka, ni ce ni ba gidana ba, wannan ma yanzu da ina so in gan shi. Daga nan dai ya kashe waya ta, bai sake ɗumi da ni ba. Kwamandojin turji da ke gaban shi da wane ne? Kanne ne, akwai Doso, kanne shi ne uwa ɗaya uba ɗaya, akwai Susani Duna yana wurin turji, sai a bangare ne nan gehen Kagara akwai kwamandoji su Dan Bakwalo, wanda Dan Bakwalo akalla yara ne su kai 150 ko su fi. Akwai Bingil, akwai Bello Dan Buzu, su ma waɗannan babu wanda bai da yaron da ya wuce ya yi 50-50. Akwai abinda muka gani a wayanka, an kashe sojoji da daddare, an yada dodge, an ɗauki hoton an tura maka. Hakan ne. Suwa ke tura ma wani? Kabiru Maniya ne, duk in yayi abu wanda rashin kyautawa ga WhatsApp sai ya tura man a WhatsApp. Akwai banda Kabiru Maniya, wa yake tura ma abubuwa kuma? Akwai Alashadari akwai conversation din da muka yi da shi cewa an kama wani gautaccen barawo, abokin shi wanda ake cewa Mujam'a, so yana kokarin ya za a yi. Mujam'a din yana ina ne? Mai jama'a lokacin yana hannun 'yan sanda. Ka san a Tarwatse? Ina san a Tarwatse, yaron turji ne. Ya me tsakaninka da Tarwace? Abin da alaka da Tarwatse. Kai me sunanka? Bashar Audu, kai dan ina ne? Sululu nake. Sululu a wace ƙasa? Bakin goda ne. Kana Nijar ne ko kai dan Nijar ne ko Najeriya? Dan Nijar ne. Kai dan Nijar. Da me muka kama ka? Da taba da ƙwayoyi. Kayan taba da ƙwayoyin ina za ka kai su? Na su a Tarwatse ne. Taba wani iri ne? Wiwi ce. Taba wiwi, kayan su a Tarwatse ne. A Tarwatse yana ina ne? Yanzu yana nan ne wajen isa da abubuwa da sa'on samun nan su ƙa'ani. Me ya sana'a a Tarwatse? Ta'addanci da sinafin. To za mu dakata daga nan, inda kwai wani bayani za mu ci gaba da video recording naku. Musa, bayanin gada kai ina fatan kayi ne ba bisa ga tozarci ba ko bisa ga wani alƙawari ba, ranka ba bisa alƙawari ba, sai dai ina da alfarma da nake roƙo. Na yi ba daidai ba, na san na ci amana al'umma, na ci amana ƙasata, na zalunci ƙasata, na zalunci kaina. Yanzu ina neman afuwa daga wurinku, a yaman afuwa kuma abin alƙur'ani mai tsarki in yi rantsuwa zan yi aiki da ku. Duk wani ɗan ta'adda insha Allah na alƙawari duk hanyar da za mu bi a ɗauke ni matsayin ni da su ɗai, in na saba maku na alƙawari zan yi aiki da ku, ba na alƙawari da kowa, kuma zan yi rantsuwa da alƙur'ani in na saba maku ƙur'anin Allah ya ce ni. To amma za ka ba da amininka? Zan ba da shi, Allah ya taimake ka, shi ne ka so in ma yan fara da shi ne ka so in fara.